Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyon mu a wannan channel namu mai albarka, Zumus One TV. Dan uwa idan yau ka fara ziyartar channel wannan ka taimaka a ƙasan bidiyon nan zaka ga wani jan rubutu a rubuta alamar subscribing, ka taimaka ka danna mana, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa. Wannan shi zai sa YouTube su dinga sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Yau dai ina so mana magana ne akan wani hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu, amma dan uwa na manta ban gaya maka ba. In dai bidiyon nan ya burge ka, taimaka ka danna mana alamar like, sannan kuma ka yi share zuwa abokai da yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ce zan mana magana akai guda biyu, kuma na tabbatar dan uwa wannan hadisan idan ka ji su insha Allah zai amfane ka, kuma za ka karu da shi, za ka ji daɗi, za ka mana godiya. To bari in je kai tsaye dai ba tare da na cika ku da dogon bayani ba. Mun sani mu musulmai a cikin addinin mu ba a bar mu karazi don mu abin da muka ga dama ba, saboda an mun ta ba ko na hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce mana ad-dunya sujudul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya kurkuku ne ga musulmi, aljanna ce da kafiri. Wato mu musulmai da aka ce abin da manzon Allah yake nufi a nan da yace duniya kurkuku ne ga musulmi, yana nufin cewa kurkuku in ka shiga a takure kake. To saboda haka musulmi a duniya ba a sake ke ba, ko inan shi an bi an kukkulle shi, to ya zama kamar yana kurkuku. To a cikin dai duk da dai wannan channel din kana bibiyan shi, insha Allah za mu dinga zakulo irin waɗannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya, za ka fahimta sosai insha Allah. Amma yau guda biyu zan yi magana a kai. Mun sani cewa in ka tashi da safe akwai azkar da ake yi, azkar safiya da yammaci, ana yi da safe ana maimaitawa da yamma. To yanzu a cikin wayannan hadisan da manzo Allah yake karantawa idan ya yi sallah asubahi ko kuma in ya yammatu, na cewa mana guda biyu ne dan uwa nake so in gaya maka, saboda in na gari da yawa wani ya sani wani bai sani ba, wataƙila zai yi yawa ba za a gane ba. Yanzu guda biyu nake so in yi magana akai. Na farko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wayi gari ya karanta shi kafa ɗaya ba zai yammatu ba, to in bai yammatu ba ya mutu, to Allah zai sa shi a aljanna. Idan ya karanta da yamma bai wayi gari bai mutu, Allah zai sa shi a aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har mutum mun tabbatar ya karanta da safe kuma ya rasu kafin yammaci ko kuma kafin magariba za a ce, to in muna kirdadon waɗanda muke sa ran za su shiga aljanna, to lalle ya ce mu saka shi a ciki saboda zai shiga aljanna. Ba komai bane wannan, sayyidul istighfar, ogan istighfari gaba daya, ogan su kwata-kwata shine ga yanda ake karanta shi. Zan karanta maka kai ma ka ji dan uwa. Idan kuma na karanta ko da baka gane ba, akwai muna da rubutun shi a website namu, saboda wani watakila bai san addu'a ba, wani kuma ya sani za mu tunatar da shi. To wanda bai sani ba zai iya bibiyar mu ta zumus.com.ng, zai iya ganin wannan duk abin da muka kawo muku a YouTube a bidiyo, to za ka iya samun shi a website namu, akwai shi a rubuce. To ga addu'a nan dai bari karanta muku. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya karanta wannan da safe an gafarta mishi zunuban shi idan ya mutu kafin ya yammata, aljanna. In ya karanta da yamma an gafarta mishi zunuban shi ya mutu kafin gari ya waye, aljanna. To dan uwa, yar uwa, me muke yi dan Allah? Gashi nan a cikin sakan 30 na karanta mana wannan addu'a, mu taimaka mu yi amfani da shi. Allah ya sa mu dace. Hadisi na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace a cikin wannan azkar din da za ka yi da safe, wannan kuma shi kafa uku ake karantawa ce. In dai har mutum ya karanta wannan kafa uku, to insha Allah ba zai yammatu a ce akwai abin da zai cutar da shi ba. Dan adam ne ko dabba ne ko mene, ba zai cutar da shi ba, Allah ne kare shi. Idan kuma ya karanta da yamma ba zai wayi gari ba a ce akwai abin da zai cutar da shi. To dan uwa, ƴan uwa, kina tsoro ina tsoro wani zai cutar da ni, a tsoron ne babu, kawai rike addu'a. Ga yanda addu'a yake: bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul 'alim. Gashi ne da na karanta kafa uku. Dan uwa, ƴan uwa, dan Allah mu rika wannan addu'o'in guda biyu, ya ishe mu. Ni zan ci gaba da kawo mana wasu ire-iren addu'o'in nan, suna nan burjik, amma mu fara ɗaukan wanda muka ji tukuna. Bari dai in tsayar da bidiyon nan haka, kar ya yi muku nisa. Na san mutum idan ya gaji yana ta jin magana zai zo ya kasa fahimta, ma bari bar mana haka. Mu haɗu da ku a bidiyo na kasa da zai biyo wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
system.